nan. Akwai makarantu cikin duniya suna nuna Ni wallahi ban maganin su. Ai shi ne dai sau daga hasken jaya mamaye cikin duniya. kai ka sani ake mana bidiyo. Ibrahim na wannan yanki Maulana Sheikh Ahmad Tijani bin Sheikh Abdullahi Dandine a wannan mazauni mai albarka. Kaga dai mu ga dai ya to mutum sai kana zaune gida shi kuma yana bakin rumfa. An gari kana zaune gida kai kuma wanda ka gayyato yana bakin rumfa. Bai kamata ba. Da haka kowa ya fito ya hankalo ya mutu bakin rumfa. Ga ya kwari an kawo su an shirya su a wurin mazauninsu abinda muke jira fitowar su maulana a shakabar tijani ishaq abdullahi a kwandini ya rabe za a kara aro a wannan mazauni mai albarka domin cika da mura saboda walimar alƙur'ani da girma kowa ya mazo kusa don kai wurin zama da limamai da sauran iyaye da 'yan uwa ɗalibai ga sunan fuskoki abin ban sha'awa wanda la tu'addu wa la tuhsa muna zaune da su a wannan mazauni sun fito sun zauna ana ta sauraron fitowar Maulana Sheikh Ahmad Tijani Allah ya kara musu lafiya da jagoranci ya kara musu ƙaunar manzon Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah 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 la ilaha
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. masu ɗaukar hoton nan su ɗan koma gefe.